Allah ya inna yak yawan jagoran sih. Ya hayul kayyum kasara muda al khairin kama fi girma cikin wadanda ke bance su zuwa da nagartattu bayan kama fifita kai mana rahama da jinkai cikin tausayinka ya mafi tausayi da bayi wanda ya fi wadda take tausayi wa jaririnta. Allah ka yi mana albarka kamar kamshi turaren almiski da ke buwaya ko da bayan nan shude. Allah ka ji kan yayanmu da rahamarka wacce ka ke fushi da bawan da baya rokon ka saboda yawarta. Ya mafi tausayi da bayi wanda ya fi wadda take tausayi wa jaririnta. Allah ka yi mana albarka kamar kamshi turaren almiski da ke buwaya ko da bayan an shude. Allah ka jikanmu dari yayanmu ka yafe mu ka yafe wa al'ummar musulmi ka azurta mu da shahada yayin mutuwa cikin imani da sallamawa gare ka da yarda cikin nan ka da biyayya cikin halinka. Ubangiji ka yi sira da aminci ga bawanka da yafi komai girman matsayi da daukaka a gare ka. Allah ka sanya ceton a hannunsa ka ba mu ikon biyayya cikin umarni da kaucewa abin da ya hana. Ya mafi tausayi ga bayi wanda ya fi wadda taka tausaya wa jaririnta. Allah ka yi mana albarka kamar kamshi turaren almiski da ya ke buwaya ko da bayan an shida. Allah ka yi albarka ga iyayenmu wayayu ka ba su shahada mu ta su ka sanya marigayen cikin aljanna babun jami'ar laifi. Ya mafi tausayi ga bayi wanda ya fi wadda taka tausaya wa jaririnta. Allah ka yi mana albarka kamar kamshi turaren almiski da ke buwaya ko da bayan an shuda. Asna yi hukunta sa cikin dukkan abinda masoyi ka annabin rahama ya roka, sannan ka tsare mu da sharin dukkan abinda ya rini tsari gare shi ka ji kyan mu ba da nuna nan halayen mu ba ya hayu qayyum. Ya mafi tausayi ga bayi wanda ya fi wadda take tausaya wa jaririnta. Allah ka yi mana albarka kamar kamshi turaren almiski da ke buwaya ko da